بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce la yu'minu ahadukum imanin ɗayanku ba zai cika ba hatta akuna ahabba ilaihi har sai ya fi so na fiye da kansa wa waladihi da ƴaƴayensa wa walidihi da iyayensa wa nasu ajma'in da dukkanin mutane gaba ɗayansu da dukkanin mutane gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya fi so na fiye da kansa, ya fi so na fiye da ƴaƴayensa, ya fi so na fiye da iyayensa, ya fi so na fiye da dukkanin mutane gaba ɗaya. Wannan hadisi yana nuna mana cikar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikar imanin mutum shine ya so Annabi fiye da kansa, ya so Annabi fiye da ƴaƴayensa, ya so Annabi fiye da iyayensa, ya so Annabi fiye da dukkanin mutane al'umma gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ka samu dace albarkar ɗan gatan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.